Cristiano Ronaldo ya ce wa sabon mai horar da ɗan wasan Manchester yana buƙatar lokaci domin cimma abubuwan da yake so ya yi, wanda ya ce yana so ya gane yadda tim ɗin suke domin ya yi gyaran da yake so ya yi, domin kuwa ya shirya tsaf domin ya tabbatar da gyararrakinsa. Ɗan wasa na tsakiya wato Lucas Digne ya ce ya tabbatar da cewa gurbin lamba 8 da Xavi yake sa shi baya jin daɗinsa, inda ya ce ya fi so ya dinga buga rol ɗin lamba 4 ya zamana shi ne yake karɓar bal daga hannun defendu yana rabawa. Fatan cewa yana so ya samu canjin guri a inda yake bugawa a Barcelona. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United an tabbatar da cewa zai canza kaftin ɗin daga ɗan wasa Maguire baya. Kowa yana tunanin kaftin ɗin da za a sa shi ne mai tsaron ragarsu wato David De Gea. Mohamed Salah dai za a iya ganin sa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda kwantaraginsa ya ƙare a Liverpool kuma da wuya dai ya ƙara. Ba zai koma ya ci gaba da aiki da Liverpool ba in dai ba su ba shi kuɗin da ya buƙata ba. Gerard Pique na Barcelona ya ce zai mai da hankali a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, da wasu labarai ba zai bari su dinga trending akan Barcelona. Sadio Mane ya tabbatar da cewa 'yan ƙasarsa na Senegal suna ɗaya daga cikin magoya bayan da suke so ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa shi ta Liverpool, inda yake mutanen ƙasar ba sa son ya ci gaba da zamansa a kulob ɗinsa na Liverpool. Kulob na Arsenal a shirye take domin ta ninka wa ɗan wasa Gabriel Jesus na ƙungiyar Man City albashin da ake bashi.